farko dai sunana Aminu Mikaga, a yau ina so zan yi magana akan abin da yasa yawancin mutane ba su yi nasara ba kuma bane yasa mutane ba su yi nasara ba illa jinkiri yana da illa, yana da matsala sosai, amma yawancin ba mu gane ba. In kana so ka yi abu ka tabbatar za ka iya wannan abin, kar ka tsaya kana cewa gobe ko jibi ko an jima. Wata ran gobe ko jibi ko an jima yana zuwa ya zama har abada, sai gaba ka yi shi ba. Ka zo ka ganka wata ran kana kwanciya a gadon asibiti, sai ka rika tunanin me yasa baka yi wannan ba, kana da ka sani. Saboda haka kada ka tsaya kana jinkiri, duk abin da ka san za ka yi ka tashi ka yi shi tun yanzu. Mutanen da suka yi nasara ba kuma ne sai Allah suka yi nasara illa gane illan jinkiri da suka yi. Sun fara abu tun suna kananan yara, yau gashi na sun zo sun zama manyan mutane. Dan kana so ka zama mutum irin su, kai ma ka fara abu tun yanzu. In ba haka ba ka ci gaba da jinkiri, za ka zo rayuwanka kana da ka sani. Kada ka tsaya kana neman dalilin da zai sa ba za ka yi ba, ka tsaya ka neman dalilin da zai sa za ka yi yanzu. Ka tsaya kana neman hujja, kana ba kanka hujjan da zai sa a'a ba zai iya yanzu ba sai lokaci. Wani lokacin za ka gyaru ya zama kuma har abada. Saboda haka ka tashi ka fara abin ka tun yanzu. Kada ka tsaya kana sauraron kananan mutane. Mutanen kan suna da karamin kwakwalwa, ba sa iya yin babban abu, komai abin da suka yi daidai kwakwalwarsu. Za su kushe, za su zage ka lokacin da kake, kar ka saurare su. Za su ma kallon wawa, kai kuma a lokacin ka nuna musu ka sa abin da suka ke. Idan ka nace ka ci gaba, a lokacin su kuma lokacin da kai nasara ka zo su ce wannan ya fara abin shi kamar da wasa, kai kuma a lokacin za ka ce musu gashi yanzu kun ƙara sa kun yi babaye. Saboda haka ka ci gaba da abin da ke ko me kake, kada ka tsaya kana ɓata lokacin kana jinkiri, ka tashi ka yi yanzu. Akwai lokacin da zai zo ya zama labari, wahalar nan da komi da zai zo ya zama labari, za ka sa naci kuma kada ka tsaya kana jinkiri. Wata ran za ka zo kai nasara ka samu abin da kake so. Akwai mutane da yawa da suke zo su sami ilimin ka amma ba su samu ba, kai da ka samu kai kuma lokacin kan da za ka tsaya ka yi amfani da ilimin ka yi abin da kake so. In ka tsaya kana neman dalili, to za ka kasance kan ɗaya da wanda ba su da wannan ilimi. Saboda haka ka tashi ka fara abin ka tun yanzu, sai kai nasara ta gaba. Barkan.